mai soya raye ni na tabbata ba ƙarya. Ku biyo wani da labarin masoya ta wanda na yi duba. Asabar min fito ni da abokina, sunansa taso man ji da juyawa ni dubi gefena. Daga kyakkyawar budurwa ta ita ce nake yi wa kauna. Na karasa gare ta ne sallama ba ta ki amsawa ba. Daga hawaye yana zuba a idaninta tana ta gogewa. Nan take na ji na ruɗe dukan ciki na ya canzawa. Na kasa magana abokina ya ce me ke faruwa. Ta ce babanta ne zai mata aure bata ma sani ba. Da kalle ni idan tawaye ne yake ta zariya. Da ce aure ba da kai ba daga ranar zan bari duniya. Ya kadai nake yi waso da kai kadai nake tutiya. Yau koya a ce da ni da kai aure san ba za mu yo ba. Yanzu gashi babin miya zo ya sai gidan aure na. An kawo kuɗi an karɓa har ma an sai da rana. Auren nan ba ni so ni kai nake gani yayin idona. Bana tunanin zan yi aure in har ba da kai ba. Ni kuma damin ina so na je wajen abata don magana. Na je gidan da aboki ya kai mana izini muka zauna. Baban Zubaida ya ce mene yake tafa da kogurina. Abokina ya ce maganar da Zubaida ta ya duba. Ya faɗa masa duk abin da Zubaida a gare mata furta. Mun zo na yakan mutum da ta yo mai domin mu gaskata. Baban ta ce da mu